afuwa uga, ni na kawo su na shishigi, na haɗu da su a mabambantan gurare suna shan bakal wahalar rayuwa. Shine na same su na ce zan ba su aiki idan har za su iya, kuma ba na jin kun yi kama da irin mazajen da za su iya aiki tukuru yadda za su ciyar da kansu. Oga, wallahi babu abin da ba zan iya ba inda har zan samu kuɗi. To, ni ma zan jaraba. Ko? Zan gwada. To shi kenan, tunda kana ganin kamar za su iya, abin da nake so kawai a ba su kayan ki'ai, saboda kai ka san abin da muke son, muna son wanda zai mana ki'ai da kyau. Ina fata ka fahimta. Fikin a ci da mai ku ba su kayan aiki. Wa'annan su ne abokan tafiya, ma'ana wa'annan kun samu abokanan aiki a tattare da ku. Ina fata kun gane. Ko wannan fa sana'ar da kuke ji ko sana'a ce ta kwacen waya. Ina fata kun gane. Duk wani da ya zo zai muku wargi, kun karɓo wayarsa zai muku wani wargi, to fa ku tura shi gun da ba a dawowa, ku soka masa wuka a makogoro ko a ina ne ku tafi da wayar. Ina fata kun gane. In ma ba zai yi ba ku sa hauzin ku matsa wuyan kafiri. Duk lokacin da kuka yi nasara har kuka kai mutum, to kada ku yadda ku bar wujin, dole ku samu wukar ku lashe jinin, saboda ba karamin sinadari ba ne. Ina fata dai maganar da nake gaya muku yana shiga kunnen ku. Sannan kuma bugu da ƙari, ba zan muku ƙarya ba kuma ba zan muku fariya ba. Duk cikin garin nan, kai ba garin nan ba, wajen garin nan babu wani ɗan iska da ya isa ya taka ku. Ni mugunu nake gaya muku maganan nan, babu haufi. Don haka kun ga babu wata fargaba ko kuma faɗin zuciya a gare ku. Kuna ji, kuna tare da ni ne mai share muku hawayen. idan kun shirya sai ku zo mu je mu ba ku atisayi. Kai yalo, ba ma son lalaci, ba ma tafiya da masu lalaci. Idan kuka mana lalaci, za ga lalaci. Corporal, na jinka. Ranka ya daɗe, wannan shine ya sha giya jiya muna faturan. Kai wannan bawan Allah, ba za ka taɓa nutsuwa ka gyaru ba. Wallahi ofisa na ɗauka tsamiya ne. Ashe giya ne. Tsamiya? To duk da ka sake tafiya duty a bige, wallahi zan detain na ka zan saka a cell. Ka kasa nutsuwa? Saboda shirman kafa da yanzu kira da girma sosai. Kaga da har bindiga muke baka. Amma muka baka sai ka je kai ta bacci, shine dalilin da kai direba ko za a samu sauki, gashi nan abin za baka canja ba. Corporal, don Allah jibin dressing din da kake. Kaman gwamnati ba ta biyan ka. Wannan wando ma kaman ba dan sanda ba ka wani kunzugu da shi. To idan ba za ka gyara dressing ɗinka ba, za ka gamu da ni, kai ma wallahi zan saka a cell. Me yasa kuke shi mai kun dauki aikin dan sanda aikin banza? Sorry sir. Sai ka shiga iyan da kake so? Jika dan Allah wanda shiga ne wannan. Sa, na girma wannan fa, na bi shekaru, na riga zuwa nan gurin fa. Ko ana nuna san kai ni ka duba ba. Shut up! Rufe mun baki. Ba kai ka ji kanka ba. Da kai ni tsatsai ne ka nutsu har aka kai yaushe yazo. Amma dole na gaban ka shi corporal ne. A shekarun na da kafin shi kuma ka riga shiga aikin dan sanda. Amma ba nutsuwa kullun kana giya kamar mota, ya zai ka samu promotion. To a shekaru zai aike ni. Ko kai ka haife shi tunda ya fi ka rank, dole control ɗinka. Ku tafi kuma waje. Sir. I said leave my office. Sorry, sir. Carry on. Go. Stupid human beings.
Abba Rashid, wannan wani irin cin zarafi ne da rashin kulawa. Ki dalla. Ba zan yi shiru ba. Kullum in an yi magana sai ka ce na yi shiru, yau ba zan yi shiru ba. Tun karfe 10 ka ce za ka zo ka kai yaron nan asibiti ba ka zo ba. Sai yanzu ka zo na magana ka ce na yi shiru. Ba zan yi ba. Ki fita daga idona. Ki banni na huta ba, ki san gajiyar da na kwaso ba na son hayaniya. Ba zan barka ka huta ba yau a cikin gidan nan, ba za ka huta ba. Wallahi yau sai ka bambance min matsayina a cikin gidan nan. Ko ni bai wakace ko yar aikin ka, yau sai ka bambance min a cikin ranka yau a cikin gidan nan. Yaron nan baya bacci, haka ni ma bana bacci. Ka kai shi asibitin nan kaki, ka bannin kai shi kaki. Haba! To wallahi tallahi barin tabbatar maka da wani abu. Ka buɗe kunnenka ka ji duk abin da ya faru da yaron nan, na rintse da Allah sai mun yi shari'a da kai. Ok, right ɗinki ko ni za ki kai ƙara? To bari ki jin gaya miki, duk wannan juya ta mangun da kike na riga na sani. So kike yin ɗibi kuɗi na in baki, na san yaro na ƙalau yake. So kike ɗibi kuɗi na in baki kawai ki je ki dinga shashanci da su. To ba zan baki ba. To ni me zan yi da kuɗinka? To tunda haka ka ɗauki yaron nan ku tafi asibitin nan a je a gwada shi a gabanka sai ka tabbatar da shi. Dalla ba ni gurin wuce. Ba ki ji abin da nace miki ba ne? Ba zan bayar ba. Na lura duk dukan nan da nake miki wato ya daina shiga jikinki ko? To wallahi zan miki mummunan rauni in baki matsakin banguri ba. Dalla matsaki banguri. Don Allah Abba Rashid kai hakuri. Ka kai yaron nan asibiti, ka san masu cutar sikila ba kowane irin ciwo bane da za a ce an yi wasa da shi. Don Allah ka kai shi asibiti, na roƙe ka da Allah. Sai ki Malam, na gajiya. lafiya alhamdulillah. Ya tafiya ne? Tafiya ne. Yawwa, dan Allah ni ba ne. So ban san ko ta nan kusa za a iya samun hotel mai dan arha ba. Akwai hotel. Amma za ka bani naira 5,000 in kai ka. 5,000? To, yanzu malam, idan na baka 5,000 ni nawa zan rage da shi da zan biya kuɗin daki. A dan dai duba ne. Dan saboda yanayin aikin namu doka ya riga da yayi, dole sai na yi zagaye ne kafin na kai ka, amma ka bani naira 3,000 sai in taimaka in kai ka tunda kai bako ne. To ba damu. Mu je ɗauke Yan bismillah. Kuna ina ne? Ku fito fa ta samu. lafiya. Me haka? Kai, mu ga mu zo. Ya haka? Me haka? Kai dalla ka. Me ka? Ya. Kai. Mala. Kai ba za sama na. Can ka ƙaura dan sau ya faranto mana wani koya ne an gama wasa. Allah jama'a akwai wanda ya ga abin da ya fara nan wajen ba wanda ya gani ba. Akwai wanda ya ga abin da ya fara nan.
Bagobiri, sa ka kira ambulance. Okay, sir. bakin ce ke jaka bace abin da kike so in dinga miki kullun kenan to wallahi kullun abin da zaki dinga gani kenan munafuka ke bari ma ki kunga miki ki tattara inaki tunda naga baki da kunya ki bar min gida ke ni kika ture ashe baki da mutunci ashe zan iya daukan hannuna da kike kira ma kinga ni na gaji da wannan hakurin da kike bani ki tattara inaki ki fita daga gidan nan idan kika yadda na shiga daki na fito na same ki anan wallahi na lahira ma sai ya fi ki jin daɗi din Allah kai ki Allah yi min shiru kuma daga karshe kake taɓa min da dana idan ba da shi ka zo gidan nan ba a gidan nan kika same shi saboda haka ki fita ki bar min gida sha kawai sauran fito in same ki a wurin Nura ya sake ni sannan ya kore ni a cikin gidan shi a daren nan. Wallahi na gaji umma ina ta tafiya ba abun hawa sannan ga tsoro duk ya kama ni. Amma na kusa na iso in ya manir na nan a gida don Allah ki sa ya zo ya tare ni a hanya.
Na ce ki bani kuɗi ko waya? Kin fi son waya a karan ki kenan? Ki bani waya ko na yana ta yi bako. Ku da zuwa bismillah. Salamu alaikum. Amin alaikum salam. Ga guri bismillah ku zauna mana. Ba zama muka zo yi ba. Hasiya ta kira ni tun jiya da daddare. Ta ce min ka bige ta ka kore ta. Na yi ta kiran wayanta aka ce har yanzu bata je gida ba. Kai kuma na kira ka baka dauki waya ba. Ina ƴata take? Wallahi Hajiya Hasiya ce wallahi ba ta ji. Hakuri kawai nake da ita tunda muka yi aure. Laifin yau daban, na gobe daban, na jibi daban, na gata daban. Kullum sai ta dinga min ƙarya tana karɓan kuɗi a guri na wai Rashid bai da lafiya alhalin ƙarya ne lafiyarsa ƙalau. Kuma jiyan ma abin da ya faru kenan. Kuma nayi ƙoƙarin cewa an ga mun fahimci juna da ita amma abin ya ci tira. Shi yasa aka samu akasi har na ɗauki hannu na dake ta. Ka dake ta kuma ka kore ta. Baka kuma bi bayanta ka nemi inda Hasiya take ba a matsayinta na ƴa mace ta fita ta bar gida ta kwana ba a ganta ba kai baka neme ta ba kai baka kira ni ka min bayani akai ba. Hajiya wallahi na yi busy ne kwana biyu shi yasa. Busy yayi. Amma yanzu zan je gidan kawayenta. Na san Allah yadda tana cin za a nemo dukiya. A to ai baka damu da ita ba. Shi yasa ba za ka san ta je gida ko bata je gida ba. Umma na rantse da Allah ki gaya masa. Duk abin da ya faru da kanwata wallahi tallahi sai mun shari'a da shi. Wallahi ka sani idan ban ga ƴata ba tara ce a wuyanka. Zo mu. Sauka lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya ban yi kuskure ba kuwa. Ta je gida ba. Mama ina mama. Ya haƙuri za ta dawo. Za ta dawo. To Allah ya bayyana ta. Ofisa, don Allah muna cikin yata ne. Mijinta ya kore ta a gida tun jiya, kuma har yanzu bata zo ba. Duk inda muka san za mu neme ta mun je ba mu same ta ba. Ba yaro ba? Yarinya ce. Ya ana ma magana kana wani ba yaro ba. Gaskiya Hajiya mu ba mu da labari kuma mu ne muka kwana nan. Amma ga oga za ki iya tambayansa. Sannu. Ofisa wallahi kanwar mu ce ba mu ganta ba. Jiya da daddare mun zazzagaya asibiti suka ce sai dai mu zo police station mu zo mu yi report. Mun je C division mun je A division gabaki ɗaya to shine muka gangaro nan. Ba mu sani ba ko kuna da wani report. To nan dai gaskiya ba mu da wata mace a nan kuma ba a kawo mana wata mace ba. Amma kin ce yaushe ne abin ya faru? Ok, jiya da daddare. To jiya fa da daddare kaman amma ya kamannin ta yake? Kanwata ce. Siririya ce ba ta da tsayi sosai. Ok, akwai wata wanda yan kwacen waya bakin layi sai kashe ta jiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa ba ita ba. To amma bari in nuna muka hotonta ku gani idan Allah ya sa ita ce sai mu sun ya za a yi. Duwa ku gani.
ce ranka ya daɗe. Kwantar da hankali ku tsaya na hajiya. Oga, wayannan ne suka kawo report din cewa tun jiya sun nemi yarsu ba su ganta ba. Sai na ce to su bari wurin da waya kamannin ta suka dan mun briefing na wayar da kamannin ta yake. So sai na duba musu hoton gawar da aka tsanta na shekaran jiya wanda barayin wayannan suka kashe sai suka ce ita ce. Hajiya, ya haƙuri, Allah ya mai yake rasuwa. Kuma insha Allah za mu yi ƙoƙarin bi miki kadi. Inspector, ka sa a ɗauki statement ɗinsu su je a mata sutura tun da kaga musulmai ne. Za mu ci gaba da bincike insha Allah. Allah ya ji kanta. Asiya, Allah ya ji kanki, Allah ya gafarta miki. Hakika na yi kuskure. Aikin da na sani ba abu bane mai kyau. Asiya ki yafe mu abubuwan nan da na aikata miki. Ban miki daidai ba. Sai yanzu na fahimci haka da ba kya kusa da ni. Fata na Allah ya ji kanki, Allah ya sada ki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kanki da rahama. Allah ya ji kanki da rahama. Da na san haka zai faru, da na koya wa zuciya ta haƙuri Asiya. Allah ya gafarta miki. Asiya, ina son ki, ina kuma kaunar ki, kuma ba zan daina son ki ba har sai na koma ga mahalicci na. Ba zan daina miki addu'a ba. Allah ya gafarta miki. Amin alaikum salam. Sunana ASP Saminu Bindawa. A tare da ni akwai Inspector Ɗanladi Bagobiri. Mun zo ne daga Area Command akan kes ɗin da ya faru tsakaninka da matarka jiya da daddare. Hukumar da take kare haƙƙin mata ta shigar da ƙararka akan abin da ya faru da matarka cikin dare, wanda ya jawo ibtila'i wanda a yanzu haka matarka ta rasa ranta. To amma ranka ya daɗe idan na kore ta ai ba laifi ne ba. A addinance ma saki ai halak ne sai dai Allah ya hana a yi shi. Saboda haka ai ba nan ya kamata ka zo ka neme ta ba. Wani guri ya kamata ka je ka neme ta ba nan ba. Haka ne, aikinmu ne mu kare rayukan mutane da dukiyoyinsu, sa'annan mu binciko mai laifi a duk inda yake. Dalilin zuwan mu wajen ka kenan. Kuma saki halak ne kamar yadda ka faɗa, amma ka yi shi ba bisa ƙa'ida ba. Domin korarta da ka yi tsakar daren nan shi ya janyo wannan iftila'i da ya faru yanzu. Don haka ya zama dole mu gayyace ka ofishinmu domin mu ji wasu amsoshi daga wajenka. Asiya matata ce, Allah ya ci kanta. Amma ba ni na kashe ta ba. Aikin ku ne ku je ku nemi wanda ya kashe ta amma ba ni ba. Duk wani mai laifi haka yake faɗa. Ai ba mu ce kai ne kai wannan laifin ba. Bincike muke kuma bincike ya zama dole mu yi a kanka. Saboda haka ogana magana ka zo ka wuce mu tafi. Amma ranka ya daɗe ya kamata ku banni na ji da raɗaɗin rashin abun ƙauna ta Asiya. Tuzarci ne a cewa ku zo ku tafi da ni kuna binciken ya aka yi ta rasu. Ku kun san inda za ku je ku kama waɗanda suka aikata mata wannan abun ba amma ba ni ba. Mr. Ban, you have right to keep quiet or anything you say will be used against you in any court of law. Inspector, za ka iya saka shi a gaba domin mace. Karkace za ka yi taurin kai. Gidan nan a zagaye yake da jami'anmu da motarmu da bindigoginmu sa'an nan a gidan nan ba mu zo ba sai da muka samu search warrant da arrest warrant. Haka ne? Abin maka zo. Saboda haka mu je a mutunci. Muna cikin tashin hankali a garin nan domin rashin tsaro yana mana barazana a cikin al'ummar da muke karewa. Duba da ƙwarewarka a gefenka shi ne sa na baka kes guda biyu masu ƙarfi a lokaci guda, amma duba da jajircewarka za su zama sauƙi a gare ka. Haka ne ranka daɗe, ka san ko da yaushe a cikin jajircewa miki ba dare ba rana. Yadda suka ce
mutane ba za su yi bacci ba, haka mu ma muka tsaya cewa lallai su ma ba za su yi bacci ba. Kuma ranka daɗe kai shaida ne, a kullum a kowane lokaci ba dare ba rana muna aiki tukura muna kamo su, kuma ba ma ba da belinsu don ba wanda ya isa tunkare ka zo karfin belinsu. Amma idan muka kai su kotu sai ka ga washe gari ko a ranar ma da ka kai mutum kotu sai gan shi ya fito yana yawo. Wannan dalilin ya sa na fara tunani cewa anya kuwa ba su da wa'yansu masu gida wa'yanda idan sun je kotu suke bi su yi belinsu. Kaga muna wahalar banza kenan. To amma lissafi na da zargi na idan har ya tabbatar cewa suna da iyayen gida, ranka daɗe kullum za mu dinga hana idan mu bacci, tunda barayin nan suna iya yi da safe, suna iya yi da daddare, suna iya yi da rana. To kaga za mu dinga kamo su ana sake su, to dole kullum sai dai su dinga karuwa kenan. To idan sun sake su mu da mun yi namu, Allah ma ya sani mun iya bakin ƙoƙarinmu, mun kama su mika su kotuna gurfanar da su, a koya musu hankali. Idan ba a musu wannan hukunci ba ka sake su, to ya rage ga nasu. Ni dai abin da nake so da kai shine ina so kwacen waya zama tarihi a ƙasan nan, musamman a garin nan. Taron ka daɗe, aikinmu ne kare rayukan mutane da dukiyoyinsu, don haka ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu ci gaba da kamo su insha Allah. Sa'annan ranka daɗe akwai hanya guda ɗaya kuma mafita guda ɗaya. Hanyar shine ni yanzu tunanina ya bar kan yaran tunda muna kama su ana sake su, amma za mu bi mu kamo dilolinsu, ma'ana manyansu masu sa su yi wannan aikin. Ranka daɗe dole ne fa sai ka daure ka samu sifi an bi kes ɗin. Idan an je kotu mu je mu tsaya mu saka lauyoyinmu na 'yan sanda, dole su tsaya a yanke musu hukunci. Wannan yanke musu hukuncin su dilolin zai sa ƙananan ba za su yi ba. Abin da nake so da kai duk abin da ya dace. Ni dai burina shine kwacen waya zama tarihi. Permission to carry on, sir. Go ahead. Thank you, sir. gari ai shi kenan koya gaskiya da oga ai ka bada hudu ba mai kyau sata ta yi ɗin nan ka ya zama ɓera wallahi a baka ko ka kashe mutum ba ai kai a lafiya ne so zuba masa zagun ka gani kalas oga ya ce amma ban girma ware musta karami nalan halinsa yana da kyau ba za a yi ma ko suna so ko ba sa so darasi sai yau ban cika son kananun wayan nan ba a gane ba shi yarbi zuba mai yarbi kawai sa kai gaban kaje in ka game irin wannan gwara ka tausaya mutum kawai ana son kananan waya ya sha magani ba kaga gaskiya ba zan yi mani da shi zuba mai zubin babba a shi babba ya ishe shi kana ji in ka je gaba ka dinga tsaya kana duba babban waya mai kyau samsung iphone
ba irin wannan kana kamo min ƙananan wayoyi da zan yi da su. A je a sha ice a yi kisa yaro. Dar ka gani? Zuba mai zubin na gyada ya kauce. Nan ma dan yi kokari. Ba wannan fa almajiranci aka kawo shi ya zama babban barawo. To ya za haka muka yi training din sa. Shi ma zuba mai zubin na gyada. Ko kala mai zama zagum kawai saboda gaban kaje ka gane na ga har da iPhone a ciki wayar da take tafiya lokaci ɗaya kenan. Kai me wannan kake kamu? Azurfa ce. Azurfa? Asalin mai kyau wanga. Me zan yi da azurfa? Kai wani irin lusari ne? Wani irin lusari ne kai me zan yi da azurfa? Ba zan sake ba. Ba za ka sake ba? Wannan ma ya mare na mu ma. Ka rasa me za ka kawo mana sai azurfa? Wallahi tallahi ka ji na rantse da kai rana irin ta yau idan ka kuskura ka kara kawo mun azurfa soyayya nake yi? Ko wa'annan yan matan da ka gani a cikin nan kaga ina sha'awar wata ko ina kula wata ne? Ni ba dan iska bane zaka dauko azurfa ka kawo. Tashi ka ban waje. Bari in gaya muku ko kuma dukkan mu da muke nan gurin kowa ya sa kunnan sa ji. Kar wani yadda ya ce zai zama lusari a cikin ku. Ya je ya ce wai zai kawo mana wani azurfa ko menene? Me za mu yi da azurfa? Wallahi duk wanda ya kwatanta irin wannan ya ce zai kawo azurfa ko ya kai da kaiwa babu wani shege da ya isa ya je ya kala kawo mana karamar waya. Ina fata kun gane idan ba haka ba ko na rantse da Allah tsakanina da ku. Ina fata an fahimta. Ana fahimta mai gida. kaga inda Madrid suka wa Barcelona cin tuwon shanu kuwa cin tuwon suna kuwa. Ai to barin gaya maka tunda naga sun wurga tsaman City a Ingila na san cewa ko Barcelona in trouble. Ai na rantsi amma ka san me yake faruwa da coach din Manu ku ba ku da adalci. A kai wani kabirin nan coach din da Allah. A ce a salarin sa za a cire 20%. A to shi din banza a wani kokari da yake mana ne saboda Allah da Annabi ba za ta yi ba. Ai kawai yau Allah baya ku. To mu yi canjan coach bana da mu da ku. La ilaha illallah abin ya zo ta kanmu kuma muna ji a gari muna ji a gari wallahi wai na shiga uku na lalace abin da muke ji a gari yau gashi na ya zo nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ba ka ji na ne na ce ga ni nan zuwa ba damuwa yau sai mun hada da wasu kai mutumi na ga wani gara a haba da Allah na rantsi na Allah sanya aikin gara bar ma shi ne
ba mu akwai kudi caje shi duk wanda ya motsa sai na harbe shi kar kowa ya motsa kwace officer come out ba zan bane abin take him out Ya nura, Kabiru, ku fito mana, ku fito. Baya. Kuma je mana, baya. Ku zauna mana. Shigago, ku tashi ku zauna. Ba na son in ji dogon bayani daga gare ku. Na san idan na tambaye ku amsar da za ku bani ba za ta wuce matsaloli ba ne na rayuwa yau da gobe, babu aikin yi, ina makaranta school fees an kore ni, a'a babana an kawo ni bara waye duk da irin wannan abun na saba ji. Amma da na gan ku sai na gan ku matasa ne majiya karfi kuma yanayin ku da na gan ku kuna da brighter future. Baran so a ce rayuwarku ta lalace ko ni na yi sanadiyar zuwan ku barzana ba. Ina so ku bani haɗin kai ba tare da na da ko ɗaya daga cikin ku ko na ɗaura wani alkan kike ba. Ku gaya min gaskiya, mutum nawa kuka kashe, wa yake sa ku, wayoyi nawa kuka karba, mashina nawa kuka karba. Idan kuka gaya min waɗannan abubuwan ni zan san ƙoƙarin da zan yi in cire ku a kes ɗin nan ba tare da ya kai ga duka ba. Amma idan kuka ƙi to dole ina da kekuna daban-daban, ina da lilo kuma ina iya ɗora mutum a kai ko in sa bagobir ya ɗora shi a kai ba tare da ya biya ko sisi ba. Kun dai san lilo biyan kuɗi ake. Ni dai wallahi babu abin da na sani. Mu shara aka mana gaskiya. Ni ake ma alaye to shikenan. Ba ku san komai ba. Bagobiri! Inspector Bagobiri! Zo mana. Ina so ka zaɓi wanda ya fi nama a cikinsu. Ka ɗora shi a keke ko kuma ka ɗora shi a lilo. A'a ba sai ya baka ko sisi ba, zaɓa kawai. Ko ga aika man wannan ya fi nama. Ku je ka da shi. Lilo ya wani. Ga wallahi ni ban san komai ba. Wallahi babu abin da na sani. Ni na ce ka san wani abu. Wallahi ba abin da na sani. Ka ce ka san abu. Ya gane da fa ya gane ni. Shi sai me kai karka mu iskanci. Ya gane ka me zai ma. Kan mata ba dai. In kuma da me zai ma. Bagobiri sa ka wuce. Kar ka sace mun irin wannan. In ya gane ka me zai ma. Kana tsoron shi ne. Tashi wuce tashi. Tashi. Bura ka yi tafiya ba. Wuce tashi.
na ce ina jin ka zan ma bayani ne wawa mutum zuciya kai ba ka take masana ba Muje. Sa? Wallahi wannan ya gane ni. Ya gane ka? Sai kallo na bage ba. Shi ne me? Kai ba police ba ne? To da ni police ne je kama ni hanya gidi. Wallahi zan fada ma kai bai kamata ma a saka a cikin aikin police ba. In ya gane so what? Dole zan rage yawan dare. Zo mu je. Ah, okay. Ya ce zai faɗi gaskiya. Ita da wa yake sa ku mutum nawa kuka kashi wayoyi nawa kuka karfa mashin ko mota guda nawa kuka karfa yaushe kuka fara wannan harkar wallahi ba mu taba kisa ba amma dai muna kwatan wayoyi har mun taba karban mashin ma so daya wa yake sa wani ne mugu wani mai gidanmu ne sunan shi mugu a ina mugu yake zan ma bayani ranka da mun fara kamo bakin zara domin yaran da muka kama guda biyu mun bincike su ɗaya bai gaya mana gaskiya ba amma da muka matsa su dai mun samu ɗaya ya gaya mana gaskiya kuma ya tabbatar mana da cewa saka su ake kuma sun kwatanta mana inda za mu samu wanda suke sa su to kana ina ganin abin ya zo ƙarshe domin abin da sa na ci ya zo ƙarshe shine idan muna kama manya-manyan su dole za mu bi kes din ba zai yau da kamun kai su kotu sai mu rabu da su ba za mu bi kes din a yanke ma manyan hukunci kamar yadda na ba da shawara to maganar ka gaskiya ce kuma kai abin da ya dace to yanzu yaushe za ku je ku kamo su yanzu abin da yake faruwa dole za mu fara dan tura CID da kayan gida da dan shiga ta da kayan gida da ɗan gemu haka da ɗan shiga da yadda za a tabbatar da lokacin da suke nan domin ƙoƙari na shine da su da duk waɗanda suke kewaye da su wanda suke ba su backup duk mu kawo su a nan za mu iya gane mai laifi da mara laifi masu laifin sai a gurfana da su a gaban kuliya. Allah ya yarda da haka. Wansa. Inspector. Yasa. Ya aka yi. Sa mun samu wani ishu yanzu. Wani mutum ya kawo kara cewa an kwacewa yarsa waya kuma abin har ya kai ga mugun tsara a hannu to shi ne ce buran zuwan briefin naka kafin to ka ba mu minti biyu ka ce jira minti biyu muna mu karasa wannan maganar za mu saurare shi yasa karewa to ka ji abin da ke faruwa kusan kullum kenan dare da rana yau an saru wannan an kwace marwaya gobe an soki wannan jibi aikin kenan ba dare ba rana in Allah da ranka daɗi ya zo ƙarshe domin za mu yi iyawar mu ɗauki mataki a kama Allah ya sa da ce kuma kai duk abin da kaga za ka iya yi don samun nasarar wannan aiki
zai iya tsayawa. Duk wanda ya yi yunkurin fito da wani makami a jikinsa, ina tare da 'yan sanda a kewaya nan wajen. Saboda haka kowa ya ajiye makaminsa ya wuce mu tafi. Idan ba haka ba kuma za mu harbi mutum a nan wajen. Madalla, barka da zuwa fada. To amma tun da ka riga ka shigo, ka zo a daidai lokacin da ya kamata ka zo. Ga waje nan ka nemi waje ka zauna, ka faɗi duk wani abu da kake so. In matan nan ne kake so, ga su nan. Kai in ma giya kake so, in ma burkutu duk wani abu da zai sa ka fita a cikin hayyacinka da za ka ji ka kana cikin jin daɗi. Nemi waje ka zauna ka sha a baka. Ba na buƙatar mata ko giya ko kuma duk abin da ka lissafa. Kai kadai nake bukata da wayannan mukarraban naka. Za ka wuce mu tafi ne ko kuma sai hukuma ta yi aiki a kanka. Ba na bukatar komai illa kare mutuncin ƙasata wato Najeriya. Kuma ina tabbatar maka da cewa ƙarshenka da ire-irenka a yau ya zo. Ba za mu taɓa bari azzalumai irinka suna sa ana kwace wayoyin mutane ana kashe su ba. I don't like gun, man, motherfucker. Shut up! Ku sa gaba bisa. Let's go.